يا طالب العلم خذ. baga Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, ina neman tsarin kalmomin Allah cikakku. Kaga yanzu ma sifar Allah yake neman tsarin abunta, dan sifar Allah Allah ne. Ina neman tsarin kalmomin Allah nan cikakku daga sharrin duk abin da Allah ya halitta. Allah tsare, an gane. Zai iya cewa ina neman tsarin Allah daga sharrin duk abin da ya halitta, amma sai yana neman tsarin kalmomin Allah. Haka nan Hassan da Husaini oyizu kuma bi kalimatillahi tammati ko min kulli shaydanin wahama wa min kulli ainin lama. Allah sa kun gane wannan. Kuma shi ma ya gaya wa Allah ma ya ce masa a'udhu bi wajhika, ina neman tsari da fuskarka ya Allah. Ka gani Allah yana da wajhu. To amma yan ka faɗa yanzu jahili kace mai dan fuskar Allah kai mu ne ce na'am. Ballanta ne kuma ka kai ga sifofin Allah na diddigi kace dan diddigen Allah ya cewa inna lillahi wa inna ilaihi wala zai maka kawai. Sai sa mutane suna bautar abin da basu san ma me suke bauta. Ka tsaya ka san Allah ka bauta masa da hujja, sai kai bautar da hujja. mun gane wannan lam yalid wa lam yulad. صبرك محمود لدى الأثر